Yawa san da zuwa. Sannan ka. Ya garin? Kwana biyu. Alhamdulillah. Wallahi. To ya sabgogi? Wallahi na neme ka a waya ban same ka ba amma kaga kuɗi na turo ma. Kamar dai da yamma ko? Abdulwahab a warwasa. To yanzu dai kaga ragowan ɗakunan da suka rage mana. Ba ni wannan ɗin kawai. Ai ina son wasu ɗakunan ma an ji ban zo sai in karɓa.